cewa laraba an kauye lokacin da in suka zo suka musulunta in suka ga komun siyata daidai sun samu ci gaba da suka musulunta an samu dabbobi an samu kudi an samu kasuwa alhamdulillah alhamdulillah wannan musulunci yayi kyau dai mana ai a ci gaba amma daga ya musulunta ya ga ya fara karaya ya fara kwaduwa dabbobi suna mutuwa babu kaza babu kaza sai ya rubuce ce kai wannan addini ne ya yi sai diwa in kalaba ala didi hatta da cikin kasuwa zaka ga wasu suna saida abu misali na haram sai aka musu wa'azi wannan abun baya da kyawu sai suka dena in suka dena sai Allah ya jarabce su a cikin kasuwarsu sai su koma sai Allah ya ce hasira dunya wal akhirah yayi asara dunya da lahira diyawa an samu irin wannan suna bu ita ko jarabta da kuke gani darasi ce ta cikin rayuwa jarabta darasi ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna allah idha ahabba abdan ibtala Allah in yaso bawa sai ya jarabce shi da kunci a cikin rayuwa Allah ne yaso ka Allah ne yake son ka ya gudu imanin ka ka karaye ka koma gare shi ko kuma zaka buturce ka yirda ka fita daga musulunci gaba daya daga hanya biyu kake samun jarabtawa imma Allah subhanahu wataala yana so ya gudu imanin ka imma wata musiba da kai ka tuba sai Allah ya dandana maka dan ka ji kai ma ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydihim ya gafarta ma abu diyawa ya gafarta kuma sai dandana maka mun samu yaushe ne muke bayani da malam babban gurbin mun samu wani wata kauye anan gusugo ta Allah da aka musu masallaci suka fara masalla sai Allah ya jarabce su a karfin imaninsu sai suka yi hori a shekare sai suka ce masallacin da ya kasu suka kashe masallacin gaba daya sun kashe masallacin kuma gaba daya wai kowane magidanci bai yarda ba a kai gonar kasar masallacin gonar shi musiba sai mai hikima ya tsohon ne mai hikima ya ce abin da kashe wurin da aka dauko to amma yanzu an ce hadda masallacin juma'a garin kuma akwai karatu da kyau to kaga irin wannan ya fassara mana mu